Eh? Haba, ai ba sai kin sa kokonto ba yi. Ai tun da ba sai kin rantse ba wallahi, ai na yarda da ke fiye da yadda kike tsammani. Haba, ai manta da jita-jita yi. Haba, ai ki je kawai ba damuwa. Haka, to ba damuwa. Haba, ba sai kin faɗi haka waya ba, ki bari sai mun haɗu kawai. Ha, to ba damuwa, zan kira ki anjima. Karki damu ke, karki dama. Kai ba ɗan ladi ba ne? To na zai je yake sauri haka? Kai ɗan ladi ne gani ba yi magana? Kai ɗan ladi, ina za ka je haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Kai, cin amana ya kai haka? Kamar ya? Wai ci a rasa ma wa za a ci amana sai kai? Me faru? Muke da kai? Me faru? Kai, ai na gaya maka ma za ka iya shiga wani Faɗa min menene? Wai ce mata ta je hotel ta da budurwanka a hotel me ta je yi? Ni abun nan ya ɗaga min hankali. Matarka? Eh, Ta ga budurwa ta a hotel. abun ya ɗaga min hankali. Shine kuma ka damu? To ai kai ba ni ya kamata ka yi ma damuwar ka bai. Kai ne ya kamata ka damu da kanka. Matar kan me ya kai ta hotel? Haka kuma ni ban ɗauko wannan tunani a Ba kai tunani aka haka ba. bari Matar aure a hotel, budurwa a hotel ka damu. Akan budurwa baka damu akan kanka ba. na tunanin ne bai zo min To ba. ai kai kamata ka je ka kama kuka. Ka je ka kai ka ji sa idon mutane. Har ta kai ka kawo mutum wanda zai sake laifin sai gana ka. Matarsa a hotel, budurwa ta a hotel ya zo yana kawo min gulma.